Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel din namu, to ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wa alaikum assalam. To kana iya ba al'umma sunanka? To ni sunana dai Yahaya Kaka. To Yahaya Kaka, mi kun ka tana dama al'umma waɗanda amma abuta zuwa kallon kokowa? To lalle dai abinda muke tana rama ma'abuta kallon kokowa dai kowa san dai Niger, inda aka ce kokowa Niger kowa san kokowa. To kuma insha Allah dai ga wurin gani waccan sallar ta fice gaskiya kokowa ta ka kallo yadda kamata. To kuma sai na ga yanzu ma ga tsarin da ake insha Allah in Allah su yarda za ta hima wacan karamar sallah idan Allah su yarda. Lalle muna nan kuma muna nan an kira baki za su tar da mu. Muna son kuma mu yi wasa lahiya mu kare lahiya lumi. Haka muke fata duk wanda ya je kallo kuma muna son ya ba mu goyon baya da haɗin kai. Kowa zuwa ya tsaya matsayin shi dan kallo ya kai tsaya hankali kwance kai kallon kokowa shine kokowa shine sha kokowa mu abin da muke so. Kuma dukkan wanda ke nan cikin garin Cote d'Ivoire kai ba nan ba duk inda da shi dan Nigeria ke mai sha kokowa muna gaishe ku muna jinjina muku muna fata alheri. Lalle kokowa dai gaskiya yanzu kowa gida take tafiya. Kokowa yanzu ta huce inda ake santa. Kokowa yanzu inda da ake wasa dai kokowa an duka duk wanda ake yin ta kowa san dai yanzu ya ce zai zo kun baka samu kallon tele ba kana saurare group kace dai in ma ku samu kalla tele zaka saurare group kace ya ne ya lamarin kokowan ne yake. Kenan ga kokowa yanzu ta kai inda ake son ta yanzu. To kuma muna mai gidanmu godiya sarkin Adar. Sarkin matasan Niger. Sarkin matasan Niger gaba.